Garbati ni da ba ko ba dan saka gano. Amma dai da halamun ne yanzu za ka je wucewa. Gagare. Garbati. Na rantse maka da girman Annabi Muhammad Sallallahu alaihi wasallam. Wallahi tallahi yunwa nake ji. Wallahi ko me kai dan kada ko wani abu. Garbati. Wallahi na tuka ni. Ko? Ciki ne daga saka ma anya sa haka nake ji. Ko? Kai. Na san kana da abu faɗa. Na san ka da ɗan dabarbaru ba sa kulle ma. Zai hana. Mu zama ɗan makafi na wani lokaci. Gagare, wani lokaci kana yin abu na masu hankali amma wani lokaci ba ka yi kwata-kwata na masu hankali. Mu zama da idanmu da komai namu muka ce mu zama makafi na 'yan wasu lokaci. Garbati, kai ne baka da tani baka da hankali. Ina gaya ma. To ta yaya za a yi? Mutumin da ba mu da ko sai ai mu makafi yayi. Kwari da gaske. Gaya ma sun cika 10,000 ne ga sunan ina sun kai yanzu ina zuwa yanzu zan kama sun cika oga kakkada mu 5 ba za ta yi ciwon kai ba ina gaya ma kakkada mu ganin nan zuwa kai nawa ne kai